الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومنا رانر شدة إن زماني جواتن لا منا بوكي جواتن شعبان kenan ramadan sarau kwana 23 kenan ko 22 in Allah ta'ala ya so shekara 1443 bayan hijrar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina kuma cikin baka 10 daidai ga watan 3/2022 majalisi ne nawa kenan zamu tashi hadisi mai lamba 166 ko da bakwai ko to kafin nan mutane suna ta tambaya wannan dan tabo kadan daga cikin wannan mas'alar jiya gun karatun sira bala menene hukuncin wannan rigimar da ke faruwa tsakanin Russia da Ukraine musulmi zai nuna jin dadi wani bangare in ya samu galaba sama da wani bangare shi musulmi ko me dame shi da wannan abu da tama inda damuwar ta zo akwai ƴan uwanshi musulmi masu faɗin la ilaha illallah a kowane ɓangaren biyu amma ba haka ba shi musulmi kullum ai mai ƙoƙarin kawo islahi da gyara ne ai haqqun dima jini a kare jini ga barin tsiyaya ga barin zuba ko zubewa to kuma abin da ke faruwa kenan yanzu to amma mu muna hangon abu ne muna hangin shi daga mahanga ta musulunci ne Allah ya faɗa a cikin suratul ma'ida aya mai lamba 14 Allah yake cewa wa minal ladhina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fanasu hadhan mimma dhukiru bi fa aghrayna bainahum al'adawatu wal baghda ila yawmil qiyamah وصوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون المائده kenan aya ta 14 in ka kalli a dunkule tafsirin malamai kan wannan aya Allah ta'ala yana cewa daga cikin wadanda suka ce mu kristoci ne to sai muka kama musu dokoki sai suka yi biris da rabon da aka wasu nabin dokokin ubangiji sai Allah ya wurgo gaba tsakanin su da fishi sosai to wannan shine abin da ke tsakanin Russia da Ukraine da kuma su waɗanda ke tare da ita ƙasar Ukraine din da kuma ita Russia da waɗanda ke tare da ita to wannan yana buƙatar lokaci ƙwarai mai ɗan tsayi amma a dunkule a cure sai Allah ta'ala ce ya jima musu gaba hatta shin kiyama an ƙarisa fasaran kuma zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa a gurguje ita Russia dai ƙasa ce wadda duk duniya ba ƙasa da take da girmanta ne kana maganan faɗin ƙasa ne babu a duniya yau babu domin ana jin in an kasa wato faɗin duniya gida takwas ta ɗauki kaɗai cikin takwas haka suna kiranta mafi faɗin ƙasa a duniya domin faɗin ƙasar ya kai murabba'in kilomita 17,726 da kuma 191 square mile kamar kai ne ka ce misali ka ga Niger ai tafi Niger a faɗin ƙasa to haka idan kana magana wato yalwan ƙasa ne to ba na son tafi cikin zurfi ita kanta kalmar Russia daga ina ka ɗauko wannan da alaika khala misali wanda yadda da wato ainihin murabba'in miliyan 6 kenan wancan kilomita ne miliyan 6 da 100 da ainihin da 600 kai da 12 da kuma ainihin 73 murabba'in mil an gane ko kuma ita ce kadai take da boda da kasashe har 16 wace ƙasa ke da wannan in ka ɗauki misali Nigeria bodojin ta nawa ne ka ce Niger ka ce ainihin Benin Republic
ka ce cameroon a wani bangaren sai kuma chad na faɗi nijar ita ku ƙasashe ɗaiɗai har 16 ne kuma duk ƙasashe da suke da cin gashin kansu misali don ka san girmanta kenan wajen yawan mutane ita ce na tara a duniya ikon allah faɗin ƙasa ba ita amma ya kuma an fita don kuma mun fita nigeria tun da duka mutanen rasha miliyan 145 ne da kuma ɗigo 5 mun fita nigeria fa shi yasa nigeria take ƙasa ta wajen 6 ko ta 7 wajen yawa ita kuwa ta 9 ce an gane ko babban birnin ta moscow a duk turai ba birni mai fadinsa mai girman shi wai don ka san wato daga cikin abin da yasa take ganin ita ma karanta ta kai bara ta baɗi safa yanzu china ba tana takama da yawa ba da mutanen china suna ganin wasu sun ce inda za su riƙe hannun juna za su kewaye duniya kasan lokaci akwai ɗan shafa labarin shuni-shuni kaɗan aiko cikin labarin amma kuma yi to wai kai su yawa duniya to wannan kenan rasha ƙasa ce da akwai addinai da yawa amma addinin kiristanci kusan shi ne mafi yawa wajen kashi 45 cikin 100 akwai kuma kashi 13 cikin 100 da suka ce allah ma babu shi kawai ana kiransu atheist suna inkarin samar allah a rasha akwai kashi 25 cikin 100 waɗanda su da sun yi imani da akwai allah amma ba su abota ma kowa kuma musulmi na da ainihin kashi 6 cikin 5 ne ba ana magana tare soviet ba ka lura soviet ne kake da musulmi a jamhuriyar domin da suka yi juyin juya hali da ake kira bolshevik 1917 sai suka tattaro ƙasashe ɗaiɗaiɗai guda 15 suka shigo cikin haɗaka gamayyar da ake kira USSR gamayyar tarayyar soviet kenan to wannan ai daula ce da ta faru tun 1922 suka fara allah ya tankofar da ita a 1991 kai shekara 69 to a wannan lokacin ne suka samar da abin da ake kira ainihin tarayyar soviet ko kuma al'ittihadu sovieti shugaba na ƙarshe wanda daga shi sai wanda tarayyar ta wargaje shi ne ainihin wani shugaba da ake cewa leonid brezhnev brezhnev tun 1964 ya hau wanda gaba ɗaya jimhuri ta wargaje ta lalace ta ɓalɓalce ta tambaɗe gaba ɗaya shi ne a mikhail gorbachev a hannun shi tun daga 1989 har zuwa lokacin da tarayyar soviet ta wargaje a 1991 an gane ko shugaban da daga shi ya ba wannan ne yanzu shi ne boris yeltsin ya ba shi ainihin putin wanda shi putin ɗan kgv ne dama ɗan leƙen asiri ne hatsabibi ne tuntun to amma a lokacin da suke kan gane su sun kashe musulmi da yawa sau biyu suke kai hari chechenia 1997 da 1999 chechenia ita musulunci birnin grozny ne sai da zama kamar ƙasa kuma zamanin putin aka yi kuma kafin shi yeltsin ma ya haka kuma sun faɗa ma afghanistan wanda ya haifar da jihadin da rasha ta kwashi kashinta a hannu to me kawo rigima su da ita wannan ƙasar a taƙaice don ba zunzurfa a tarihin ba haka akwai ba da yawa da zan gaya mu ita wadda take makwabciyarta da ake kira ukraine ita ma ƙasa ce ta turai amma a gabashin turai dukkanin suna gabashin turai ne rasha gabashin turai take haka ita ma ukraine gabashin turai
sai dai ita Rasha tana gabashin Turai amma kuma arewacin Asia. Lokacin da take tarayyar Soviet to kasashe na musulmi da yawa ta haɗe su, irin su Uzbekistan garin Imam al-Bukhari, da gaba kuma ta mamaye Crimea 2014, wato al-Qirm kenan, haka suke kira da Larabci al-Qirm, Crimea. To abin da ya haifar da rigima tsakaninta da makwabciyarta, kun san yakin duniya na biyu da aka yi daga shekara ta 1939 zuwa shekara ta 1945, yakin duniya na biyu tsakanin kasashe gida biyu. Kashi na farko ana kiran su kasashen kawaye da America da Russian ciki da Faransa, na'am, da Ingila, wannan ana kiran su wato Allied Forces, wato kawaye. Suka haɗu akan ainihin Hitler, ƴan Nazi, kenan Germany da Italy ƙarƙashin Mussolini, da kuma ainihin ita Japan. Waɗannan ana kiran su Axis Power. To na aka kafsa wannan yaƙi, inda ya laƙo mutane ana ganin miliyan 40. Sun kana neman ƴan ta'adda ashe su ne. Babu wani yaƙi na musulunci da ya ci mutum 100,000. Babu shi. Masu sun yaƙi na shekara 100 tsakanin Faransa da ainihin Ingila. Shekara 100, karanta tarihin. To da aka kafsa wannan yaƙi, sai zamanto ita Rasha ta yi bajinta ba na wasa ba wajen danƙofar da kan Hitler a ƙar da gamawa da shi. Yaƙin nan ya ƙare kamar da na gaya muku 1945. To da aka ƙare yaƙin, to sai suka ga farasha to ta zama wani irin zakaran gwajin dafi, kuma dama tana ƙoƙari ita ma ta mamaye ƙasashe. Ƙasashen da ke cikin tarayyar Soviet guda takwas ne. Akwai Albania, garin Sheikhul Albani, Allah ji kammala, tunda ai Turai ta gabas ce, an gane ko? Sannan kuma akwai wasu ƙasashen, akwai irin su Hungary, akwai irin su Czechoslovakia, su ne takwas ne. To da aka kammala wannan yaƙi, sai ya zamanto su ƙasashen yammacin duniya wanda suke yammacin Turai suka fara tsoron Rasha, suka ce to wannan ƙasar fa yanda tema Germany kace-kace haka, kuma ga ta da ƙarfin tsiya, ga ta da faɗin ƙasa, ga ta da ƙawaye, akwai yiwuwar ta mamaye mu ɗaya kenan. Sannan kuma manufarta manufa ce ta gurguzo, ba jari hujja ba, babban kuma abokin gaban da ke tsakanin su kenan. Sai America da ƙawayenta suka yi maza suka kafa abin da ake kirawa wato ƙungiyar tsaro ta NATO. Bayan ƙare yaƙin duniya na biyu da shekara hudu, 1949 suka kafa ta, Hilfo NATO, da ƙasashe 'yan kaɗan yanzu kuma sun kai wajen 30. To ga haka sai ita ma Rasha sai ta samar da ita ma nata ƙungiyar, ta samu suna mai Warsaw Pact. Warsaw Pact a 1950 ta samu ƙasashe. Kuma abinda zai baka mamaki, a ƙasar Poland aka je aka kafa ta, tunda Warsaw a capital ɗin Poland ne, ai Warsaw Pact. To haka abin sai ci gaba da tafiya. To sai aka yarje da Germany, tun da ita ce ta zamanto shi'uma, sai aka kasa ta gida hudu. Aka ɗauki ainihin gabashin, ina tare da communistanci su Rasha kenan, yammacin kuma na tare da ainihin gabashi, yammacin duniya.
amma sai aka rijeje na turshi kenan ke America da kawayen ki kar ku shigo sansanin Russia Ukraine tana cikin kasashen da suka balle lokacin da tarayyar Soviet ta wargaje a 1991 duk kasashen nan guda 15 kowa ta kama yancin kanta irin su Georgia irin su Belarus irin su Crimea irin su ita Ukraine Ukraine kuma ita ce ta biyu a duk turai wajen girma bayan Russia to sai zaman to su kasashen yammacin duniya ba su ke wancan alƙawarin ba shi su ringa turo da makamansu kusa da Russia Russia ta ga to wannan fa barazana ce da wanne zan ji tare da Soviet ta wargaje haka kasashen gaba duk suka fita Poland ta janye Hungary ta duk suka fita daga tare ya zama Russia ita kadai ta rige to tunda ita ce kanwa uwar gami sai zaman to miyagun makaman da suka kware diyar hannunta to zuwan shi wannan Putin sai zaman to zaman irin zakakuri yayi abin da shugabannin baya ba su yi ba kokarin dawo ma Russia da mutuncinta mutuncinta wani mutunci ga kafiri da zalume ne to amma dai a sikeli irin na duniya yayi musu abin da ya zama wato jarumi to ke Ukraine zai jika ke ta kokarin gayyato wato kasashen yammacin duniya ku zo kusa da ni wanda wannan kuma hadari ne Yashkonev wanda shine shugaba kafin shi wannan na yanzu kusan dan aikin Russia ne to sai talakawa suka yi juyin mulki suka ce sun fi son ita Ukraine da karkata zuwa ga yammacin shi yasa hata turanci suka ba shi muhimmanci a Ukraine yanzu na misali tare da ba shi bane yaren kasan kuma ga makarantu nan cikakku da yawa yaran musun yi karatu a wannan kasar misali to babban rigimar kenan America da kawayenta na NATO su suka kare wancan alkawari suka fara taho da makamai suna jibgewa a kusa da yankinta to ko kai ne idan kana da ainin maki yana shirin maka kop daya ko makwabcinka a gida ya bashi masauki ba san da karfin ka kare ba to wannan ne ya hauka ta Putin yace a to ba fa zai yi ba kuma shi Zelensky shi shugabannin Ukraine kusan bayhude ne uwa da uba daga sai suka hada kai da America suka ga to sun gargade su su kiji wasu yanki na ainihin Ukraine suka bulle irin su ainihin Donbas wanda yammacin kasar ne misali da ita Belarus suna kiranta a Russia Baiva a takaice dai wannan shine kanwa uwar game na to ba zai yi ba ku zo kusa da makwabtana ku ci min ku nan gaba zai zawar ga zamu kenan saboda haka kamar yadda kuka san 24 ga watan February sai turo sojojin sa har yanzu halin da ake ciki kenan kun sani zaka dinga jin labarai iri-iri wannan yace kaza wannan yace kaza daga cikin abin da surashi ke cewa suka ce tuwayin akwai mugaye ai babu irin ku ya ku yi America da kawayenki suka ce da su lokacin da aka yi aka zauna aka kacaccal Africa a Germany karkashin Otto Bismarck a 1886 kun sani ko taron Berlin conference suka ce mu je ne ai mu je ba ku ka zauna ku kacaccal Africa kuka sace musu dukiyarsu ai ba mu wurin suka kuma nuna wato ta'addanci da yawa ma mai kasashe da yawa America ta fada ma Cuba a 60s ga rigima tsakanin ainihin Ingila da Argentina akan Falkland 1982 ko suka dinga fito da Mathalib 82 na kasashen yammacin 82 wanda in baka manta ba a lokacin ai an gama da ita Argentina ba ta samu galaba ba suka bada misali suka ce to waye kashe Gaddafi waye ka kuma gaskiya ne kasashen nan na yammacin duniya hannun su cabe-cabe yake da jini to ita ma rashin fa nawa ta kashe a Halab kuma lokacin da suka je Grozny suka kashe musulmi a Chechnya me yasa ba kakaba ma Putin takunkumi a lokacin su ma yan Chechnyan suna da ainihin blue eye suna da idanu wato shudi ko
dalili wanda aka ce ai musulmi ne shine kuma ka bai turawa ne duk wannan haukar ta rigima ai saboda dan ba musulmi aka taba ba in fitali da kudirin dinkin duniya ne isra'ila ba ta fitali da shi ba babu iyaka saboda haka wannan nawa ku ne a takaice dan ba majalisin ba da lecture ba ne yanzu tukun amma ina ba da amsa ne karkashin tambayar menene halaccin nuna goyon baya ga haurancin zan ji yukar in yaƙi ka je ka yaƙi wa wahalalle tsaya ka yaƙi da abin da ke wara ƙasar ka tukun bana ka yaƙi rashin tsaro na ƙasar ka tukun ba su taba kina ce bari kafirai su da ku sai muka ce a ai akwai musulmi ƴan wanka cike wannan halin da ake ciki kenan na baku a dunkule maka inda ta'addanci ne wai to wannan aya ita ke fayyace maka wannan sakon wa minal ladhina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fa nasu hadhan mimma dhukiru bi fa akhrina bin ata wal baghda ila yawm al qiyama Allah ce sai muka aukar da gaba tsakanin su to shine malamai yake addu'a Allah ka ci gaba da dukan azzalimai kan azzalimai su ci kansu na islam zalunta ra'ar musulmi makamai na ƙari dangi fiye da shekara wajen kusan ƙarni wajen nawa suke ta yi wannan ɗaya inda za a harba da wuya wani yanki na duniya ya tsira to me amfani wannan misali to saboda haka babu dalilin ka cewa kana goyon bayan wani cikin su kai dai goyon bayan Allah ya ɗaga musulunci a duk inda ake musulmi Allah ya cece su amma ba haka ba cutarwansu da zaluncinsu da ƙwaransu da sace dukiyarmu da su hannun ba su daina ba shi yasa na jinjina ma ƙasar Mali da ta kori ainihin Faransawa daga ƙasar abin da ya kamata Afirka su farka kenan a kai bakar azzalu babu irin Faransa matalauciyar ƙasa wanda da dukiyar ƙasashe take girma na je Arlit a can kusa da Algeria a Niger na shiga hatta rumbunsu na wato ainihin uranium za ka sha mamaki ne ke da arzikin amma wa ke ta cewa su ne yawanci abuwa na ɓanna da kake gani faransa tana da hannu ciki sosai amma Allah ya ce la tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار كركا تبا تصماني الله عرفك نيكي كان ابن ده الظالمه يكي فدي الله كا اسمنا ده شر سو كا كار جنن مسلمي دك اند موكي wannan a takeice kenan kan amsar wannan tambaya da ake yi a kensa a samu wani lokaci ne a baje calling misali kaddara a shirin muhadara in ta kama a turka turka tsakanin Ukraine da Russia ina mafita ga musulmi topic kenan to anan sai a baku bayani daki daki kan abin nan amma wannan bangaren ba da amsa ne kan tambayar kawai sai mu je wa iyyakum sai mu je zuwa hadisin mu a hadisi na 166 iqra bismillahirrahmanirrahim wa amtarki wudu'i min masr rajul imra'atuhu min ghairi shahwa babin da ke magana akan ba sai mutun yayi alwala ba in ya shafi matarsa ba da sha'awa ba kenan idan mutun ya taba matarsa inda sha'awa ne to maganar canzawa za ta yi amma tarjamar ta nuna mana qarara ترك الوضوء من مس الرجل امرأته من غير شهوة طيب إذا كان بشهوة الوضوء ينتقض وانا هكا ترجمة تكي نعم أخبرنا محمد بن عبد الله بن عبد الحكم عن شعيب عن الليث قال أنبأنا ابن الحناد قال أنبأنا ابن الهاد عن عبد الرحمن بن القاسم عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يصلي وإني لمعترضة بين يديه اعتراض الجنازة يا سلام حتى إذا أراد أن يوتر مسني برجلي وأنا حديثي إسناد السباعيني هكا ني؟ هكا ني؟ إنكو كدوبا ديكيو فرقو محمد بن عبد الله ابن عبد الحكم المصري ya rusu a shekara ta 168 imamun nasa'i ce suduqun ne siqa
sai Shu'aib ibn Layth ibn Sa'd, shi dan liman ne Al-Layth ibn Sa'd abokin Imam Malik. Shu'aib ibn Layth dan Sa'd Al-Masri ya rusa a shekara ta 199. Ibn Hajar yace thiqatun nabilun faqih, thiqa ne mai mutunci kuma masanin fiqh. Sai shi kansa Al-Layth ibn Sa'd Al-Fahmi Al-Masri malamin fiqh yana daga cikin manyan malaman da har ma ana jin akwai mazhaba mai suna Al-Laythiyya, amma ba ta share irin shahar Malikiyya, Hanbaliyya, Shafi'iyya ba. An gane ko? Ya rusu a shekara ta 170 ainihin biyar. Fiqatun ne sado. Cewa Ibn al-Had shine Yazid ibn Abdullah ibn Usama Al-Laythi, ya rusu a shekara ta 130 ainihin tara. Imam an-Nasa'i ya ce thiqa ne a cikin littafinsa ذكر الشيوخ. سيكم عبد الرحمن ابن القاسم بن محمد ابن ابي بكر الصديق يا موت الشكرا تريد اشرين دشيدا كوتر ذات نتا سكتي ثقاني سكتي ياكي غايا وجن تقوى دكسن شوى امين تشير دجي موت النشيدا بابا انشاء القاسم ام محمد بن ابي بكر شيوانا جيكن سينا بكني القاسم بن محمد بن ابي بكر يرى شكرا اريد عينه شدة ثقة رفيع الشان سي عائشة كينا متن بوكو ني اتكين اسنادن كو حديثي ني كوما وندا يكي انغانتاتشي بخاري يا فيدشي اولي دايدي هر 13 مسلم يا فيدشي ابو داود اولي 4 نسائي اولي 4 باي غا wannan wurin ina fata an gane ko Ibn Majah kuma a hadisi mai lamba 956, Muwatta hadisi mai lamba 300 da ainihin wato 8, Ad-Darimi hadisi mai lamba 1453. Amma Imam Ahmad a wuri 1131 ya fidda wannan hadisin. Mai hadisin ke cewa in kuma na dan koma zuwa ga salamu na baya ba a dacin baya nan ya dan tafsili. Hadithin yana cewa Nana Aisha take cewa manzon Allah ya kasance sallallahu alaihi wasallama lay salli, yakan yi sallah, annabi yakan yi sallah, inji Nana Aisha, wa inni la mu'taridatun bayna yadayhi i'tirad al janaza, ni kuma na kwanta a gicci yana sallah yana kallon gabas kamar gawa ce aka shimfiɗa, shine i'tirad janaza kenan. Kun gane? Yakan yi sallah, gani kun ci gaban shi. Sannan hatta idha arada an yutira massani bi rijlihi, in ya ƙare sallar dare ina kwance, idan zai yi wutiri sai ya shuri ni da ƙafar shi. To ina mahallin shahid ana. Shine Sa'i ya ce babi da ke magana kan wanda in ya shafi matarsa ba da sha'awa ba Allah ba ta lalace ba, to ina mahallin shahid ga shi a fili ko in zai yi wutiri masani birjilihi ƙafarsa ba ta shafe ta ba, kenan ashe ko kai ne kake sallah matarka ta kwanta inda kake sallah sai ka sa ƙafa ka ɗan shure ta, ba a cewa ai tunda ƙafarka ta taɓa ta Allah ta lalace mace, wani da yasin nan a cikin Nisa'i. Ko da ma za ka ce wanci da Allah tashi sallah zan yi, taɓatan da kai bai ɓata maka alwala ba, ko kuwa? To wannan shi ne ma'anar wannan hadisi, kuma ya nuna mana kenan mutum zai iya yin sutura da matarsa, kana sallah ta kwanta a giciye ta zama kamar ita ce sutura ka, ko sunna dan ta ce wa inni la mu'taridatun bayna yadayhi i'tirad al janazati hatta idha arada an yutira massani bima bi rijlihi, wannan hadisi kenan mun ji kuma fitar shi da kuma sakon shi. Hadisi na gaba, akhbarana ya'qub ibn ibrahim qala hadathana yahya an ubaydillah qala sami'tu al qasim ibn muhammad yuhaddithu an aisha qalat لقد رأيتني معترضة بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم
ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي، فإذا أراد أن يسجد غمز رجلي فضمتها إلي ثم يسجد. ساقون ديني da wancan da wannan shi da duk mafitin su ɗaya ne. Ahmad ya fidda shi a wuri 31 kamar wanda ya gabata, haka shi ma wannan Bukhari a wuri ɗaya ɗaya hannu nace da ku 13. Nasa'i ya fidda shi a wuri 4 baya ga wannan wurin. Wal hadisi sahih, araftun. Amma mazajin da ke ciki mutum nawa ne? Yaqub ibn Ibrahim, Yahya ibn Sa'id, Ubaydullah, sewa Al-Qasim, mutum nawa ne to? Madalla Yaqub ibn Ibrahim ya rasu a shekara ta ainihin 252, fiqa ne. Araftun, shine Yaqub ibn Ibrahim ibn Kathir ad-Dawraqi, fiqatun ma'munun. Yahya al-Qattan, Yahya ibn Sa'id al-Qattan al-Ahwal ko wanda shuba ke ce wa man yujadiluka ya ahwal, wa isa jan jada ka ya ahwal, an cina da hararar garke ne, shine al-ahwal. Ba laifi bane idan ka ambaci mutum da sifar halittarsa. Na taba gaya muku ghiba cikin abu nawa? Wa zai kawo baitin, wa zai kawo baitin da ke cewa abu shida ba ghiba bane? القدح ليس بغيبة في ستة كو سوكا تكين أو شيء دبا غيبة وني دعك تكين كفت إيش برمتون وأنا ميتينج ساوا أنا ميكذن أنا ما سيد إن كي كان نفن إزجلن شيء الله يكياي يحيى القطان كينن وأنا عيني يحيى القطان وأسمع برا الإماميني صاحب هذا الشأن حامل الراية يعني سيمتون أوكو عبيد الله shi Ubaydullah jikan sayyidina Umar ne. Kamar ya Ubaydullah ibn Umar ibn Hafs ibn Asim ibn Umar kenan ya zama jikan Umar ko ba gani lissafin ba ne? Ubaydullah ibn Umar ibn Hafs kenan shi jikan waye? حبس ابن عاصم، عاصم ابن عمر. يا اسمع جيكن سيدنا عمر ثقاني امن تتشي ياتر توتا او انم فجيمي البركة زامك حديث سنن غبا حديث ني صحيح كما دا بياني يرغي غباتا انا فاتا انغاني كو حديث نا تشيوا نانا عائشة تكي تشيوا الله يقرأ متى يدى لقد رأيتموني هكا نيكوا كاغا يا ممنتر لفظ بايا ليصلي واني لمعترضة بين ايش يدي امانا اي كن شاغني نا اي رأيتموني كن غني نا جيتشي اقبام من زن الله لوكا چندئكي صلى فإذا أراد أن يسجد إذن ينصن يي سجودا غمز رجلي سي شوري كفاتا فضممتها سنجن يكفر نهات يسو زوا غريني سنن يي سجودا محل الشاهد شين غمزني يشوريني دا كفر سأي تاسا كفر تاتا بتاتا كفر كما باتشي الله تعالى لاتشي كوتا باتشي با تند با دوتنية حقي كسنشي با إنا فاتا أنغاني كو حديثي نقبا. أخبرنا قتيبة عن مالك عن أبي النضر عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم عليه وبناء في قبلته فإذا سجد غمزني فقبضت رجلي وأنا حديثي فإذا قام بسطتهما والبيوت يومئذ ليس فيها بالمصابيح. يا سلام حديث والرباعي كونوني رباعي نيكو متون هدوني قتيبة خماسي ني أكيد جميل قتيبة بن سعيد ابن جميل ابن الطريف
ya riga ya gabata tun farkon Nasa'i malamin yani asabul kutub as-sitta ne ko Malik Qutaiba kai rawaito daga ainin Malik wa Maliku alamun min a'lam al-islam Abu an-Nadhr shine Salimu ibni Abi Umayyah al-Qurashi at-Taymi wanda ya rusu a shekara ta 129 bayan hijira wasu suka ce ba haka bane 131 ne An-Nasa'i ya ce thiqa ne wanda ya riga ya gabata hadisin na cewa wato an samu daga Nana Aisha take cewa kuntu anamu na kasance nakan yi barci baina yadai rasulullah nan gaba ga manzon Allah ina gicce warijilaya alwa huna wawu alhal alhali kafafuna guda biyu fi qiblatihi na daidai saitin inda zai dora goshi a kasa fa idha sajada idan yazo yin sujuda amma lafazin ba ya fi sace fa idha arada an yasjuda ashe kenan ana itlaqin fi'li madi inda al-irada aka ce idha ataytumus ay idha aratum an tatu salat kenan idha akalta ta'amaka fasammillah ay idha arata an idha jama'ata zawjataka yani akan itlaqin fi'li madi ana nufin in kana nufin kaza lafazan nan sun nuna mana haka hadisin ne gaba 166 ya nuna mana cewa fa idha arada haka ma hadisi na farko yace me hatta idha arada amma hadisin 168 sai ce me fa idha sajada duk sakon ɗaya ne idan yazo yin sujuda ghamazani sai ya shure kafata fa qabattu rijlayya can sai ce fa damamtuha ko gane bane wato lafazi ɗaya ne amma da style na lafuza daban-daban sai ta damke kafa sai ta haɗa kafarta sai ta janye kafarta sai ta nannaɗe kafarta saƙon nawa ne zo yaka taho duk ɗaya ne da sauransu misali kenan lafuzza sukan zo mabambantan samfurin furci amma kuma wanda suke da dunƙulallen saƙo da suke miƙawa wanda ake gaya mai ya fahimci me ake nufi araftum saboda idan yi sujuda ghamazani to sai ya shure kafata فقبضت رجلي فاذا قام دزارن يا مكي بسطو ما سن مي قفاتا كاغا wannan karin baka same shi a can baya ba wal buyutu yawma idhin laysa fiha misba hikimar imam an-nasa'i ya kawo wannan saboda a wannan riwayar wannan karin babu shi tace in zai yi sujuda sai ya dan shure da kafa sai in janye kafatawa in ya wuce sai na sake kafata to wannan yana nuna kenan mutum zai yi sallah matarsa na bacci bai tashe ta ba kenan shi ne abin fahimta din shi kuma an ce Allah ya ji kan duk mutum ban san ingancin hadisin ba amma yana yawo Allahu a'lam cewa in sahal khabar cewa Allah ya ji kan duk mutumin da zai tashi ya yi sallah cikin dare ya tada matarsa Allah ya rahamshe shi in ta ki ya fa mata ruwa to anan wannan hadisin na Aisha uwarmu tace bacci na nake annabi na sallah to abinda zaka hararo tana da uzuri na al'ada magana ta kare amma hankali ba zai kawo ba akwai dan lahira irin taso nasu kwadai sannan shugaban halitta ne yake sallah gaba daya sai tana bacci ga ijtihadi irin nasu dole akwai uzuri an gane ko yawwa to yanzu misali mu idan mutum zai sallar dare abu ne muhimmi ka gaya wa iyalinka wanda tashi mai sallah mana ki tashi ko raka'a biyu ki yi mana ita ma ta tashi ka wani tashi ka yi sallah mana kar ka taɓa tunanin ai kai ne mai gida ya ma za a baka umarni ba umarni ba ne ya zo a babin wata awonu alal birri wata kawa ne khalas tana ganin sai ka gode mata da Allah ya baka mace ma irin haka misali in an samu haka din haka ke ma ki gode kar ki ce ka dame ni a tashi cikin dare a bauta ma Allah
musaba da cikin dare mu tashi mu karanta wallahi ko da aya biyar ne sai mu shiga cikin wanda Allah ya ce suna karanta Qur'ani ana al-layli wa atrafan nahar bayan fa ka karanta na sallar tsayuwar dare to kuma a ce ka samu kana karatu shi ba Qur'ani karanta shi abu ne da bai ma kamata a ce akwai musulmin da ba shi da wannan ajanda a rayuwar shi ba Allah ba ma abin tunani bane a ce wai sai kai kwana 20 baka bude kwana ka karanta ba ai a kake son zaka a wannan zamanin fitina dan uwa yanda ka mai da waya yanzu komai kuma Allah ya kawo cikin sauki yo amma musafi ne to ga waya nan amma ka bar shi dan kawai da zuciya sai ga mutum ya fi sha'awar ya bude WhatsApp labaran duniya ya kira shi da Ukraine mutum ya wajen awa uku ya akhi bakar lokacin qur'ani to musamman kuma da daddare mutane suna bacci Allah ka ba mu ikon haka ka ba mu kiyayewa araftum saboda haka ainihin sai take cewa idan yayi su da gamazani sai ya shure ni da kafa fa qabattu rijlayya fa idha qama basattuma wal buyut yawma idhin laysa fiha masabi a lokacin gidaje babu fitilo a lokacin me hikimar wannan magana kuma wannan ƙari ziyada me zai ƙara mana game da fahimtar saƙon hadisi mun fahimci saƙon ai amma a ruwa raba ba mu da wannan ƙari idan fiqa yayi ƙari ana karɓa ziyaratul fiqa maqbula araftum to nan hikimar ƙara wannan sai saƙon ke nuna maka yanayin zamanin annabci duniya ba su sa ta a gaba ba sun aje ta bayansu ma'ana a lokacin babu ma fitila to ba fitila kamar wani iri kwata-kwata babu haske kenan a akwai don ya tabbata ke cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗinkin riga sai fitila ta mutu ba fitila irin naka na zamani ba ne yanzu nan kana da lantarki har ma kana da sola su kila ka ce fitila irin ta man ruruwa ko ta man kaɗanya ko kuwa ko wanda ta zo daga baya a ci balbal ni akwai ma a ci balbal kuwa bayar Allah tana nan na daina ganin ta ne Allahu akbar akwai ta kawai ko babban sinadarin a ci balbar kun san lagwani da yawa mata sabu ku san lagwani ba ainihin to shi ne take cewa wal buyut yawma idhin laysa fiha masabi a lokacin ba fitilu a lokacin Allahu akbar kun yi matsayin hadithin hadithi na gaba akhbarana muhammad ibn abdullah ibn al-mubarak ونصير من الفرح فرج واللفظ له قال حدثنا ابو اسامه عن عبيد الله بن عمر عن محمد بن يحيى بن حبان عن الاعرج عن ابي هريره عن عائشه رضي الله عنها قالت فقدت النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليله فجعلت اقلبه بيدي فوقعت يدي على قدميه وهما منصوبتان يا الله وهو ساجد يقول أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك وانا حديثي حديثي نيوان ديكي صحيحي كما مزاجن ديكي تشكينوني تاكوزني kana isnadi ne me fumani takwas muhammad ibn abdullah ibn mubarak dan gidan ibn mubarak ne abdullah ibn mubarak mun san fitaccen malami ne wanda aka ce sahibul mawahib dan baiwa iri iri ibn mubarak rahmatullahi alayhi ya rusu a shekara ta mai tanda 50 kuma thiqa ne nabiyu nusayr ibn al-farj al-asli abu hamza al-thaghri ya rasu shekara ta mai tanda 40 da ainihin 5 ya rasu kuma thiqa ne mutum na biyu kenan ko
سي أبو أسامة شيني حماد بن أسامة ابن زيد القرشي يارس أشيكرا تتريبيو دقايا ثقاني سي عبد الله بن عمر كوكري أقول لهم وانا نجا مكون أظن جيكن سيدنا عمر لي عبيد الله ابن عمر ابن و ابن حفص ابن عاصم ابن عمر عرفتم تو كما الشيلة ما ثقاني كما دي قباتا سي محمد بن يحيى بن حبان ابن منقذ يارس فكرة العديد عشرين لا ثقاني سي عبد الرحمن ابن هرمز الأعرج كينا ينا دي قد شكما لإمامنا مالك الأعرج أكا شيء إنسك جي مجلس كاراتو شكين المجرن هرمز الأعرج يوانشي إنسك يتنبيا بيكي باسو أمسا با أما مالكو نتنبيا سيباش أمسا إنسك جي أكرمك الله مثالي أهرشا منيو لماذا تفضل مالكا علينا يتي بأنا بيبي تاشيبني يتي أما وانن يارو مالكو ya kasance tare da dalibi na ne in yaji ne kuskure yakan gyara min kuskuren a hanya ta ladabi a gefe kuma komai na fada sai ku tabe na kawai ka duba yace amma in ya fanci ne kuskure ka duba ba su da wani jiji da kai a lokacin baka da dalili dan kana malami dalibi zai Allah zai bashi fahimta da ma bai baka ba to sai me ya kare ka mana ku karo misali المهم قال وجه إيه بس أقول قال عمر رسول الله ما مجانا واقع ما هي تكلم مني باب صورك يعني سيشي إن باش فتواني كمدة كوجني بياني قرمز كنا الأعرج مين منا الأعرج كم قد شيء غرغو ينا بينجي سوا هريا شهر ده وانا لك أبي أعرج شيء ما نكاجا بسوق أبني بكون مغيب أبني القدر ليس بغيبة في ستة متظلم هذا وكرشي طيب تونا هديث كينن wanda ke nuna mana a matsayin hadis na ce da ku sahihi ne ko na'am na'am ina hadisi ne sahihi to ga abinda hadisin ke cewa nana Aisha take cewa Allah ya kara mata yadda faqattun nabiyya ina so ku fito da wani hukunci tsakanin wannan hadisi mai lamba 160 da wanda ya wuce 68 ku fito da wata matsala dangane da magana na Aisha ko kullu dangantaka tsakanin maganarta da abin da ta faɗa nan ko nake so ku gano magana in ba ku samu tukun san gaya muku amma tunda mun karanta na baya ku ji abin da take cewa faqattun nabiyyi na nemi annabi na rasa zata lailatin wata ran da daddare inda rani barci nan na rasa inda rani ne فجعلت أطلبه ندنجل على إنا نيمنشي بيدي دهنونا فوقعت يدي على قدمي كتب إسلام ما تبا دندوني شو قدابيو وهما كفا بنا شو قدابيو كوكا چندونا منصوبة تاني يا كفا سينا صلى وهو ساجد ينا سجودا يقول حرينا چيوا تومس آورن ميوكوكا فهمتا rashin fitila domin a baya ta ce me ma fitila a lokacin sai ka ce to me alakar ashe alaka ta gara fitowa ma nan gaba in baka me kawai lalabe tana ina neman shi ina yake cikin dare yanzu kuma kai ne an yi ruwan sama an dauke ne ba ta dauke wuta kuma baka yi cajin waya ba kuma babu irin fitilan nan ta yi zuwa bandaki ya za ka yi sai lalabe lalabe ko kuwa to kusan misali haka ne alal misali saboda haka kaga wannan ita ce hikima to ga abinda annabi yake faɗi ina so kowa ya haddace wannan addu'a da annabi ke faɗa a sujuda na tabbata mun haddace ta haka nake zato to mu sake haddacewa sai ta ce na ji in kuka lura an rubuta da ayyukan tawada ne gwada-gwada emboldened embold naji yana cewa a'udhu bi ridaka min sakhatika ya Allah ina neman tsarin fishinka kada ya hauni bisa dogaro da yardanka ma'ana Allah ya yardanka din nan da ka ba bayinka to na rike yardanka kada fishinka ya hau kaina ku gane wannan magana na biyu wa bi mu'afatika min uqubatik
ina neman kariyarka daga ukubarka a dalilin lafiyarka da ka shimfiɗa min. Ma'ana ka shimfiɗa min lafiya lafiya a jiki a hankali a addini a aqida to Allah na riki wannan rigar lafiya kada cutarka ta faɗa min. Shine sakon a dunkule ko? Sannan sai ce wa a'udhu bika mink. Hada mushkil. Ya za ka yi wannan fassara? Wa a'udhu bika. Allah ina neman tsarinka minka daga gare ka. Kaif. Za ka ce a'udhu billahi minash shaitan. Isti'adha abu uku ne. Akwai al-musta'idh wal-musta'adh wal-musta'adhu minhu. Shi mai neman tsarin mu su ne muwa mu. Al-musta'idhun. Wal-musta'adhu bihi shi ne Allah. Wal-musta'adhu minhu shi wannan sharrin. Za ka ce da shi. To nan sai ka ce wa'udhu bika minka. Yani a'udhu bika ya Allah minka min Allah. Kaif. Ma'ana Allahu alam. Allah ina neman tsarinka daga fushinka. Shi ne abin fahimtar. Domin ai kana neman tsari daga sharri ne. A sharru ma Allah? La. Ma'ana ina neman tsarinka daga dukkanin matsala da musiba da Allah ka halitta. Saboda ina ya Allah? Babu ya Allah. Mun gudo daga ina daga shirri zuwa gare shi. La manasa wala mafarra wala manja minhu illa ilai. Ku fahimci wannan maganar da kyau. Ya Allah ina neman tsarinka minka daga ainihin shirrin halittanka. La usithanan alai. Ya Allah ban isa in kididdiga yabo gare ka ba. Duk yabon da zan maka na san na kasa. Anta kama afnaita ala mai nafsik. Ba zan iya yaba maka yadda kai kai ba ma kanka da kanka ba. Wannan hadithi sahihi ne. To ina son na tabbata wannan addu'a mun haddace ta ko? To mu faɗi. A'udhu bi ridaka min sakhatika. وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك أعوذ برضاك من سخطك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ويهدك بسم الله مال اقرأ رقم مريا أولنا اللفظ من باب اللهم كما يبقى كلمة نمك يسوع أعوذ يوا نعم جميل mun gode sirrin sun ka gyara yadda kake furta kana ce sana'a kamar sanaji kamar lafazin sinin ka fada wanda kuma sa'un ne a jamil wa zai kawo mana baya ga shi bismillah malam biridaka biridaka ko جميل بارك الله فيك من بعده انا بتارو بابو دغنان تو
وازي كامن عدور يكون الله هنا نفهم قاعدة شيء فا طب بسم الله ماله من سخطك أكو لا أحصي ثنان عليك أنت جميل وزي فسر من أعوذ برضاك من سخطك فسر من فسر أورد نصن هذا حد تشواني هذا كما لكما أنا الدور وزي فسر من أعوذ برضاك من سخطك منين سخطك تو كلمة سخطك ميتك يعني في شنكا رضاك فا معافاتك فا عقوبتك فا عقوبتك كو تو wannan bangaren da yace la uhsi thanan alayka me fasara la uhsi thana'an alayka ba zai kididige yabo gare ka ba anta kama afaita ala nafsik yanda kai ka yaba ma kanka to Allah ya sa mu dace amin Allah ka daga musulunci da musulmi ka kaskantar da kafirci da kafirai amin Ya Allah ka ba mu gamawa da duniya lafiya. Amin. Ka azurta mu da imani habakakke lafiye mi kake ya rabbal alamin. Duk fitintuno Allah ka aje mana su. Allah tabaaraka wa ta'ala ka hada kan al'umma annabi akan gaskiya. Azumin Ramadan dake tunkaro mu ya rabbal alamin ka ba mu ikon azumta su yanda ya kamata. Amin. Ka sanya mu cikin bayanka da suke da rabo mafi tsoka a cikin wannan wata. Sannan ina tunatar da mu muhimmancin da azumin Sha'ban da muke ciki yanzu. Tunda ga sharan shiga kwana ta bakwai yau Bukhari ya fidda hadisi mai lamba 1969 cikin sahih Bukhari hadisin na Aisha tace ban taba ganin annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika wani wata da azumi ba in ba Ramadan ba sai dai Sha'ban tace yana yawaita azumin Sha'ban daga wannan suke cewa a azumci ma dukkanin Sha'ban la mafi kyawun magana ba duka zaka yi ba wasu na ganin in ka kai rabi ka tsaya amma babu abin da zai hana ka har ka kai 20 zuwa 25 saboda ka ina kira gare mu kar mu sakaci da wannan dama su ne bawa da yaddan Allah za ta tattara sai ka iske skeli yayi nauyi da yaddan Allah Allah ka samu dace Allah ya muku albarka ya daukaka ku ya baku kariya ya taimake ku duk arziki Allah danka hannun mu gaba daya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh